Sarar hukumar da kake kasancewa tare da mu tuni an fara gudanar da jana'izar da murgan Dr. Ahmad Buke a wannan lokaci wanda babban limamin Buke Dr. Jibril ke jagoranta wurin da muke gani za ku iya ganin manyan mutane da dubban al'umma da suka da ci wannan jana'iza akwai Shekasan Ramadan da cikin gefe wanda ke limami ne na wannan masallaci akwai mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Kawuna da mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero da dimbin jama'a da suke wannan wuri. Yanzu an riga tuni an gudanar da jana'iza a halin yanzu. Za kuma jana'izar ne zuwa makabartar wurin dutse da aka cewa makabartar kayan an riga an gudanar da wannan jana'iza tuntuni a halin tuni dai aka wannan ba karamin rashi bane wanda aka yi wa ba ma wai al'ummar jihar Kano ko Najeriya ba, al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, bisa yanda aka san Dr. Ahmad akan darul hadis abinda yake koyarwa a wannan masallaci da wannan foundation a kwanan kwanan da za mu ce Allah ya tafi da wannan shi Allah ya masa rahama ya fi masa kuma Allah ya sa ɗaliban sa kaga dan agaji da aka ba mu kullun can na kodo a kullun yake da Allah ya tambayi mana mu kullun kuma can a kullun yake da magajin da aka ba mu foundation da ya samar
domin ci gaban al'umma shi ne baki da kuma mukin gwamnatin jihar Kano kenan da ta Nasiru Yusuf Gawuna a lokacin da yake bita safar da ta saba azu ana kokarin fito da ainihin ita da kadar kenan domin tafiya da shi inda za a bulle shi wato makabartar ɗan Dole kenan kamar yadda aka bayyana tun a baya za a kai shi a wannan lokaci kuma kamar yadda aka ne an riga an yi sallar jana'izar Dr. Ahmad Jibril dai limamin masallacin Bukwe shi ne ya jagoranci jana'izar kamar yadda muka kawo ku tun da fari tare da manyan limaman masallatan wannan masallaci irin su Dr. Ahmad Murtaza da Sheikh Qasim Ramadan suka mara masa baya a wannan jana'iza da aka gudanar a halin yanzu. Da yake mutane sun yi dafifi sun yi cunkoso a yanzu haka ma an kasa fice da ita dawar tasa daga cikin masallaci saboda yawan al'umma kowa na so sai ya yi wato cafa kowa na so sai ya yi ban fara da shi wannan bawan Allah an da ce a matsawa da mota kenan duk da bakin masallacin inda wannan wata ce ake ta kokarin tuho da ita a wannan lokacin a bakin masallacin inda a nan ne ake so a sa shin kai kuma kuma a wuce makabartar ta ɗan Dole kamar yadda aka faɗa tun a baya nan ne inda za a kai shi a kuma sanya shi a kabarinsa. Masu sauraron mu za ku iya wuce wanda ba su samu jana'iza ba za su iya wuce a kai tsaye makabartar ɗan Dole domin tarar shi wannan Allah da za a kawo shi a halin yanzu. Kamar yadda dai masallacin ya cika kuri babu musaka tsinke al'umma ne kawai ta ainihin wannan cunkoso turka-turka dai har yanzu ake kan yadda za a fito da ainihin wato jana'izar a ainihin al'umma ne sun gane cikakkari sun yi dafifi muna tare da wasu aiki zule dai a wannan lokaci sun da dai daga kan gwamnati a ce to gaskiya ga dai yanayi a cunkushe muke ciki yanzu kuma babu wata dama da koda masana'an ce da za a iya samu a fito da gawar ana ta kokarin yama za a yi a fito da gawar domin a wannan amma yanzu ma shawara ta canja kofa tuni inda za a fito da shi din zuwa babbar kofar masallacin a so ya mata mutanen musu mu zama ta so aga eh don mu tabi eh ta can suka fita mu ji alaji mu ji gashi nan dai al'umma ce a gari sun yi da PP inda ake dakon ƙarasawa da shi zuwa makabartar da za a binne shi ta ɗan Dole a halin yanzu. Kota ce dai gashi nan mutane sun ɗaɗɗafe sun hana ma wato a fito da shi daga cikin masallacin inda aka riga aka yi masa jana'izar saboda ɗumbin yawan jama'a kamar yadda ke gashi an riga an fito da shi neman a cikin mota. Shine dai jama'a suke yi jafifi wajen ganin ya za a yi a fita da shi daga wannan masallaci nasa zuwa makabarcin ta gonar dutse inda za a kashe kuma inda a nan ne aka tsara za a binne shi. Shine dai muka kawo masu saurare yadda aka riga aka gudanar da jana'izar ƙarƙashin jagorancin limamin Bukwe Dr. Ahmad Jibril da sauran manyan mutane da suka nufi zaɓe irin su mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran manyan mutane wanda tuni suka fito daga cikin masallacin yanzu kuma ake ta kokarin yadda za a ja ainihin wato ita kanta gawar zuwa makabartar Goron Dutse inda aka tsara za a binne shi a can ɗin.
ana ta da ruwa rana ne kan yadda za a sanya shi a cikin makara. To yadda al'amura da suke ta kasancewa kenan a unguwar ta Tudun Yola masallacin Dr. Ahmad Ali yanzu da aka riga aka gudanar da jana'izar sa kamar yadda masu rarra kuke biye da mu a halin yanzu. Dole dai ne ka ga dai yadda jama'a suka fito suka yi jafifi bai za ka ga masu rarra. Wallahi abin da ba a cewa komai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan dokta, Allah ya masa rahama. Iya wannan abu da jama'a suka nuna na wannan alhini da jama'ar Kano suka shiga abun yana matukar daurewa mutane kai sakamakon irin tsantsar da bifin da aka samu a wannan masallaci. Wato abin da zai kara ba ku mamaki shine hatta gawar kanta har yanzu ba a samu damar nasarar daura ta a mota ba sai yanzu kamar yanda kuke gani a an muna tunanin yanzu haka an daura gawar ta a mota kuma da shi za a tafi to kamar dai da aka tsara za a kashi makabartar goren dutse ne ta Dandolo. To za mu dawo dan ba da wani lokaci ba.